Yanzu Marja ta yi kasa-kasa da masu kiranta da jaka. Ku kasance da mu domin saurara. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar like. Mun gode. A sha sauraro lafiya. Naji kun ce da ni mahaukaciya ce ban san me nake yi ba, to naji na amince cewar ni mahaukaciya ce kuma ban san me nake yi ba, amma rashin hankali na bai taba bar ni na fito mutane sun ce kaza a kaina na ce ga baki ɗaya mutanen arewa jahilai bane ba, ko kuma ba su san me suke yi ba, ko kuma ba a taba kama ni da kalubalen cewar manya da suke a cikin social media nan sun fito sun yi kaza na fito na kalubalance su ko wani abu, ko kuma abin da ya shafi malamai na fito na wulakanta malamai akan sun yi kaza a kaina, kuma duk abin da suke min ina gani. Na san suna kallo na, amma babu abin da zan iya ce musu saboda ko ba komai sun ci darajar furfura. Amma ku da kuke a matsayin ku na masu hankalin, ai gashi nan kun fito ga baki ɗaya kun jahilce mu yan arewa kun ce kaza babu komai. Allah ne ya halitto mu arewar, kuma ku sani da kuke cewa ban san me nake yi ba nake amfani da account ɗina akan irin wannan issue din in ya taso ko wani abu. Wannan nauyi ne a gare ki a gare ni, har in dai mutane sun ce suna yin ka sun yi following ɗinka to dama wannan shine bukatar su.